Kom. Shekara uku a ce ba ba mutum kudi shi ba. Give me my higher money. Landlord, I never get the money. Ke ni ban san me kike faɗi ba. In zaki fito fili ki mun Hausa. Ki mun Hausa. Ki ba ni kuɗi kawai. I beg now. Landlord, I swear I go pay you next week. I beg. Ke ba ruwa da wani shekara 2 ko 3 ko da haki biya ni. What? Landlord, I beg now. I'll pay you this money. I promise you. Hey, no problem. Hey! No problem. Me yasa ba zo da usi ba domin ba ya turanci mu yare nan. Ki zauna iya kai shekaran da ake a gidan nan. Dini go. Do it again. Hey! No problem. Ki zauna iya kai yanda nake ya. Ina jin kina jin abin da nake faɗi. Yayi. Ko kai. Ya kamata na san ba ki da wani abu ko ga shi kawo dauki da biyu ki ba ni canji. Tsaki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicce wannan kyakkyawa fuska. Ka kula min da kanka. Kai ki manta, ke ce rayuwata. Ban san alaƙar ki da wancan yaron. Wallahi ina san shi. Ko za ki mutu sai kin rabu da shi. Zan iya jure kowane irin azaba da tsanani, amma ba zan iya jure ganin ki a wani yanayi mara daɗi ba. Ba na tunani akwai wani tsanani da zai zo. Har ya sami ban kwana da kai. Ki zaɓa. Arab ya baki rayuwarsa, kuma ya baki yardarsa, kuma ya baki farin ciki. Dan Allah ina Arab yake. Ba ni damun kallon wata ƴa mace idan ba masoyiyata ba. Ka mantar duk wani sa'o'in da muka bata tare da kai. Haba masoyiya. Babu ni, babu kai. Ina son ki da rayuwata. Na mallaka miki kai. Ki duk abin da zaki da shi. Ina tausaya maka kaina. Yadda zan kasance cikin duniyar nan ba tare da kai ba. Ta yaya kike kawowa a ranki? Akwai lokacin da zaki iya kasancewa a duniya ba tare da ni ba. Ban kwana da ni da kai daga yau ta tabbata. San tafi san baki. Ka faɗa min ba ka san kalmar ban kwana. Ina mai farin ciki. Ina son ka da rayuwa ta ruhi na da gangan ciki na. Shirin Bankwana zai dinga zuwa muku a duk ranar Juma'a karfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Afaka TV.